Tangaran, Tangaran, Tangaran. Tausayi ne masomin rigar tangaran, tangaran siyan mai kasa da tangaran. A tangaran gida babu shiri ba a tsira ba. Tangaran, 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 tangaran. Ke har wani adalci za a maki, ai mutanen arziki su ake ma adalci ba 'yan tasha kamar ki ba 'yar gidan karuwa. Ke mera ya ishe ki haka, kake ƙara kiran mahaifiyata da karuwa. An gaya maki 'yar karuwa akwai abin da zaki yi ne? Kwacin ma ba ni ka da baba. Dan, wannan hukurancin da kike fa ba shi zai kai. Sai kin taso kin da ke ni zan san kina son tafiye da ni. Ni fa babu ban ce miki na fi son ta akan ki ba. Ba yan nan sai kin gaya min zan gane abin da kike nufi. Wa alaikum salam ya yarda Allah ka ara mun biran ka. Ke ina naki? Na ara wa sahura jiya a makaranta. Kin ara wa sahura ko kin ga ara wa tsohuwar taki? Kaka, mu je da Allah ka ara mun biran ka abu kawai zan yi ba ka. To, kaga, maza ka je gindin rijiya ka ce mu fi da ɗibar ruwa. Kuma kar ka gaya wa inda na ce ka je ka taya da ɗibar ruwa. Sauri. Da mafi da me yasa ne? Yaran faɗi na yi je ka kira min hannu. Su yaran ne suka yi mata duka. Salamu alaikum. Ka dawo an da mafi da ce ta wada a bakin rijiya shi ne ta ce kira to garin ya an nemi ma sani to tashi mu dai Ke hanne lallai marinyar nan fita ta yi to za ki dawo ki same ni. Abu? Ina kwana? Lafiya ta kalau. Kun kwana lafiya ko? Habu? Ni yanzu abin da nake so buri na Allah ya cika min. Ga yarinyar nan ta yi aure. Aurenta kawai nake so in gani shikenan kaga in ta yi aure buri na ya cika. To Allah ya cika mana burin mu. A'a. Kai dawa? Kuma ina burin ki ai buri na ne. Kai me yasa bakinka baya faɗan alheri ne? Kai dai kai kenan shikenan kai dai kai ka zama abin da ka zama. Ina yan uwan naka suke? An ta mafi da ce ta fada a bakin rijiya shine an ta ta ce in ɗauko ruwan ka. Ta fada a bakin rijiya? Ita me ya faru? Ta faɗi ne na gasi ta faɗi. To je ka kai ruwan. Farfadiya ce. Waya gaya maka tana da farfadiya. To aljanu ta ɗebo. Ya waya wanta kuma? Wannan yarinyar da ba zama guri ɗaya take ba? Kai. Waya gaya maka ni ba taɓa jin tarihin tana da wasu aljanu ba. Mai siyan ka in har babu shiri ya gwaram. Ko da yaushe an fi tsoron su fitar tangaran. A'a to ya ta ɗebo mana wannan yawaya wanda take yi. Yaya me yake faruwa? Aiki sai da kwan yarinya wannan bata miki nauyi ba? Anne? Yaya lafiya? Inna damba suka yi da Mira ta kada ta. Miro suka yi dambe?
Me ran da kika sani? Inna ƙarya take yi ba ka da ni ta yi ba. To me ya faru? Da zaki ce ba ƙarya ne. Ita ta ce ga abin da ya faru, ke kin ce ga abin da ya faru, me haka? Ƙarya nake yi. To ina tun san da muka je gurin nan me rake ta yada mata bakaken maganganu, tana ta yada mana maganganu. Na fita kafin in je in dawo sun yi dambe, ta buga ta da ƙasa. In kuma ƙarya nake ki rantse da Allah. Na gaya miki za ta aika, Hannatu za ta aika, saboda mai raba yar kirki bace, munafukan yarinya ce, mafaɗaciya ce bai tsokale-tsokalen zance. To kuma me za ki dora ta akan kafaɗarki? Zo ku wuce ku ce ki kai min ita ciki. Nauyi ma kaɗai ya ishe ki. Kai ka kiyaye ne. Wuce Hanne kai ta ɗaki. Ki jingina ta a bango, kawai ta miki nauyi, za ta zuba mata da kafaɗa. Kai! Wai me yasa me ka ne ka dami yarinyar nan? Ai Hanne bata taɓa ƙarya ba, ba ta mata ƙarya ba ai. Da yake Hannen ka ce ba? Ai fitina ce wannan da kake ganin ta neman fitina, wannan ƙwai kulli ba yarinyar da kake ganin ta. Wannan, ka ga wannan. Abu? Ka ga min shegantakar banza? Ai sai na je har gidan su mai ran na je na ci ubanta tukunna yarinya. Akan wani dalili? Akan dan me za ta dinga ina jin tarannan tana mata gori tana ce mata shegiya ce, wa ya gaya mata? Tsautsayi dana bace? Kuma an dana tuba wanne ne ita? Ai hegiya ce. mai siyan ka Wanda ba ya uba ai hege ne. Ai ba ana canja wa tuwo suna. Kai din da bakin da Yanzu da uban shi kuma shegiya ce mana. Na? Iya? a tangaran ya fada ya fashe tangaran Ka ji ko? Kan ƙara ji ka saki. To ina ubanta? ba su tsira ba mai tangaran yana Dan Allah in naki hakuri dama. Bari in tafi dan kuɗi ne zan baki dama. Tafi ka bani guri da kuɗin naka. To shikenan illa. Tafi ka bani. Kai Hanne ki koma gida. Ki yani ki koma gida. Ka wuce ko kuwa ina ruwanka? Hannan ta Kai ka yau baka je makaranta bane? Hanne! Ki yani ki koma gida Hanne. To, bari dai in tashi. Ban sani ba ko mafi da ta tashi ko in dan leko ta ne saboda ba mu da itace, ina son dan dora ruwan zafi wallahi. To, bari in gani. Ko yara zan je in kira ni a gidan Habu? Ya zo ya je ya nemo min itace? Ko kuma bari in ga Mufida ko yaya? Mufida? Na'am inna. Au, ashe kin tashi ma? Na tashi. To ki fito mana. Za ki iya fitowa ko sai? Inna na ji sauki ai. To shigo fito. Au to, dama cewa ne bari in je gidan Habu. In sa shi ya wannan yaro ya je ya kama min itace. Inna gidan kawo Habu kuma gani. A'a, to ai ke baki da lafiya. A'a inna na ji sauki, ki bari kawai ni zan je in yi. Kin iya, za ki iya zuwa? Zan iya inna. To shikenan. Bari an dauko mayafi. To dauko. Amma da Allah kar ki zauna. A je a da wuri ba mu da ko na dukan bera itace a gidan nan. To ki gaishe su. Au, kin ce fa ke zaki maje da kanki. To shikenan sai kin dawo. Ka a zauna fa. Aha. tsautsayi ne masomin rigima tangaran mai siyan ka Yar uwa, ke ce ke ta fara? Ni ce. Dan Allah yar uwa so nake tarafa ni wani wuri. a tangaran ya fada ya fashe Dan Allah ki dauko mayafin ki. To shikenan bari in dauko jarina. Ke zan ci mutuncin ki. mai tangaran yana so ya bace mai Ki kiyaye ni bari ki ji in gaya miki. Ke kuma bara ki wuce ki tafi ba sai na kama kina miki dan banzan duka tukunna. Shegiya barbadaddiya yar gadon yawon tasha. Ke kuma idan kika sake kika bita zaki dawo ki same ni. Kowa yana gudun yarinya annoba a gari. Ke kina da cusa kanki a jikinta. Amma dai gaskiya wannan ba girman ki bane. Ke zan ci mutuncinki. Zan ci mutuncinki ki kiyaye ni. Ke ko bara ki wuce ki fita ba ki tafi yawon barbadan naki ko sai na zo na lakaɗa miki dan bura uban duka tukunna. Ke kuma wallahi kika kuskura kika bita zaki da ki same ni a gidan nan. Yarinya kowa yana gudunta a garin nan. Ke kina da cusa kanki yarinya annoba kowa ya sani a cikin garin. Allah sarki Mufida. Allah ya cire ki daga cikin wannan bala'in.
tsautsayi ne masomin rigima tangaran. Fida. Na'am malam ina kwana. Me yasa miki haka kike tafiya kina yin kuka? Babu komai malam. Dukkan labarin tatsuniyar gizo ba ta wuce koki. Ina mai jan hankalinki. Ki rike hailala da istighfari da salatin annabi. Duk damuwar da yake ciki, Ubangiji wata'ala zai yaye miki. Insha Allah za ki samu waraka. To shikenan malam, nagode. Allah miki albarka. Amin malam. To madalla, idan kin je kuma ki ce ina gari innan naki. To insha Allah za ta ji. To malam. Allah ya miki albarka. Amin malam, nagode. Yawwa, sai an jima. Allah sarki. In banda inna da kuma hanne, babu wani mai kaunata a duniyan nan bayan wannan bawan Allah. Wannan wace yarinya nake gani can waje da? Ai yarinyar nan ce jikanya inna bigo? Ita ce mana. Anya ba za mu sauke gajiyar mu akan ta ba kuwa? A to, za mu bari wannan damar ta wuce mu ne? A'a fa, gaskiya akwai matsala. Idan an muka bari muka kwamushi yarinyar nan kuma ta gane mu, su ka san daga nan har maganar har gaban mai gari za ta ji. Ka ji zancen banza. Yau aka saba kai mu gaban mai garin, in an kai mu sai me? Kaga, ya kamata fa mu tsaya mu duba abin nan sosai. Kada mu je mu aikata abin da daga baya za mu zo fa mi da na sani. Kai da Allah ku dakata mana. Duk wannan surutun ba shi bane ba. Ya kamata mu je mu hau kan yarinyar nan kafin wani ya zo ya gifta ya hana mu aikata abin da za mu aikata. To ai nake gaya ma ba wai haka za mu kyale ta ba. Barazana za mu yi mata saboda kaf garin nan babu wasu wa'inda suke santa, mutum biyu ne rak, daga innabi sai mahal liman. Don haka ina ganin kawai dole ma sai mun kaddaman mata. Gaskiya ne maganar ka oga. Kunga ya kamata mu kada mu kama ta saboda kada wasu so su fita, ko ba haka bane ba su rusa mana aiki ke sau. Ina ganin idan muka ci gaba da bin yarinyar nan har sai ta isa gari ba tare da mun kama ta. Don haka ina ganin raba hanya za mu yi. Ka gane kai nan ko kuma kai nan kai da shi. Ina ganin bari mu bi ta nan.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku yi hakuri kada ku kece mun mutunci na. Allah ware. Kina shegiyar za ki gaya mana wannan maganar banzar. To wallahi yau sai kin ɗana ta uwar.